sauraro barka da zuwa, barka da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Matar Adam A Zango ta wallafa wani rubutu a shafinta kan rashin lafiyar jaruma Zee Pretty. Hakan kuwa ya daga wa mutane hankula matuka. Domin jin cikakken labarin nan sai ku biyo mu cikin bidiyon. Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ku ci gaba da samun bidiyo. Ina ma zan iya miki magana? Ina ma za ki iya bani amsar sakona? Ina ma zan iya ganinki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Safiya Umar Chalawa. Wannan rubutun kuwa ya tashi hankulan masoyan Zee Pretty, inda suke dinga korafin cewa wannan kalaman da mamata ake faɗin su. Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun. Kowa da ya san irin mutunci mai karfi da ke tsakanin jaruma Zee Pretty da matar ubangidanta Adam A Zango, wato Safiya Umar, don suna yawan wallafa hotunan juna a tsakaninsu game da yi wa juna fatan alheri, wanda ko a kwanakin baya da matar Adam A Zango ta yi bikin zagayowar ranar haifuwarta, jaruma Zee Pretty ta sa an gungaje ta da waka don taya ta murna. Ga dukkan alamu jaruma Zee Pretty na fama da matsananciyar rashin lafiya, wanda hakan ya tayar da hankalin kawarta ta har ta yi wani rubutu a shafinta wanda ya kada hanjin mutane. Nan muka kawo ƙarshen labaranmu. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun daura sabbin bidiyoyinmu. Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ku ci gaba da samun